A yanzu fa samun kuɗi online yana buƙatar mai da hankali da kuma investment. A cikin wannan bidiyon ma na kawo muku wani sabon platform da za ku yi investment domin samun kuɗi online. Wannan platform dai staking platform ne, zan nuna muku step by step inda za ku yi amfani da shi. Idan kuka duba wannan live withdrawal ne a cikin wannan platform, wanda a cikin wannan bidiyon zan nuna muku komai. Kada ku manta da yin subscribing, liking da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Akwai hanyoyi da dama da za ka iya multiplying na abin da kake samu a cikin wannan website. Akwai kuma hanyoyin da za ka ƙara daily income naka a cikin wannan website, wanda zan nuna muku komai idan ku biyo ni a cikin wannan bidiyon. Daga farko ku danna link da ke description na wannan bidiyon, wanda kai tsaye zai kai ku zuwa page register kamar haka. Idan kuka duba akwai zaɓi guda biyu domin register. Akwai ta hanyar saka email address ko kuma phone number. So na fi son in yi amfani da email address, da haka zan zo in saka email address. Daga nan sai login password da kuma security password. Za ka iya saka iri ɗaya kuma za ka iya bambantawa. So za ka zo ka saka login password, shine wanda za ka iya amfani da shi a duk lokacin da kake so kai login a cikin account naka. Security password kuma na tsaro ne, wanda sai da su za ka iya withdrawal, da haka idan so samu ne ka bambanta su. Daga nan ka zo ka danna akan register button, wanda kai tsaye zai ɗauke ka zuwa page kamar haka. So daga nan za su kawo maka irin wannan information, bayanai ne akan da platform ɗin yake aiki da kuma tsarin irin ainihin staking ɗin da suke da shi. A tsarin ɓangaren daily income, za ga daily percentage ɗin za ka samu na abin da kai investing shine daga 7.5 zuwa 36%, wanda za ka iya samu a cikin 24 hours kenan. Idan ka duba kuma za ka ga investment ɗin suna farawa daga $6 abin da ya sama har zuwa $1000 nawa za ka iya sakawa domin staking a cikin wannan website. So ku biyo ni step by step domin da zan nuna muku. Sannan idan ka yi next, za ka ga cewa akwai ainihin abin da ya shafi invitation reward. Invitation reward shine ba invitation commission ba, wato invitation reward idan kai invite na wasu adadin membobi, akwai wani adadi za a baka na dollars. Idan ka duba ga sunan, za ka iya zuwa kai checking ka bincika a nan. So bayan ka kammala dubawa, idan ka duba shi kuma invitation reward, za ka ga cewa invitation commission, za ka ga cewa akwai ainihin level 1 wanda za su rika baka 11%, level 2 2%, level 3 ma 2%. So ya danganta kuma ga kai iya adadin ainihin level ɗin da kai inviting. Misali idan level 1 kai inviting, ga abin da za su baka level 2, duka za ka iya duba a cikin wannan page. Idan ka danna next, a page na ƙarshe kuma za ka ga social media nasu da za ka iya shiga group ɗinsu ko channel ɗinsu na Telegram. So kai tsaye sai ka je kai join. Abin da za ka yi shine sai ka danna a can sama kai kansu na wannan page, zai kawo ka dashboard kamar haka. Wanda a dashboard ɗin za ka ga cewa ga ainihin balance naka nan 00. So abu na farko da za ka yi shine recharging a cikin wannan website. So da haka za ka danna akan recharge, zai kawo ka zuwa wannan page. Idan ka duba ga ainihin cryptocurrencies nan da za ka iya deposit, ga sunan akwai USDT, BIP20, TRC20, TRX da dai sauransu. So sai ka zaɓi wanda kake so. In this case zan tafi da BIP20, zan bar shi a nan sai in copy na wallet address. Da haka za ka je ka turo ainihin USDT ka ta wannan wallet address, amma ka tabbatar duka currency ɗin da ka zaɓa, crypto ɗin da ka zaɓa, ka san shi za ka turo. Idan ba haka ba zai shigo ba. So kana turowa, bayan ka turo ya yi successfully, sai ka zo ka danna akan recharge complete, zai nuna maka cewa recharging ya yi success. So daga wannan lokacin shikenan ka kammala. Abin da za ka yi shine ka koma back. Idan ka duba za ka ga sun ɗora maka ainihin wannan amount ɗin da ka yi deposit akan balance naka, wanda bayan staking za ka ga ya dawo a nan kamar da zan nuna muku. So abin da za ka yi shine sai ka yi scrolling a ƙasa, za ka ga wurin da aka ce ka saka amount na USDT za ka yi staking. So a nan sai ka taɓa, sai ka yi typing na amount ɗin za ka yi staking. Daga nan ƙasa sai wurin saka kwanaki. So tun da $25 na saka, da haka kwanakin zan saka shine 26 days. Da haka minimum staking da za ka yi shine na 24 hours. Daga nan sai 26 days, ta nan staking mai tsawo yake farawa, wanda mafi tsawon staking da za ka yi shine na shekara ɗaya, 365 days, wanda shine mafi tsayi daga ciki. So bayan ka saka, za ka zo a ƙasa, za ka ga irin abin da za ka samu a cikin waɗannan kwanakin da kuma daily income. Sai ka danna akan staking, zai kawo maka wannan prompt ɗin, sai ka danna akan confirm, kai confirming na wannan staking kenan. Da haka zai nuna cewa ya successfully. So idan ka ɗan koma a can ƙasa kaɗan, za ka ga active contracts naka. A can sama kuma za ka ga daily percentage naka, wanda shine 3.5 zan samu a kullum, wanda shine 14.2%. So percentage ɗin za su riƙa bani kenan a duka bayan awa. A nan za su riƙa ɗora maka daily earning ɗinka, wato wannan 3.5 ɗin idan $25 suka saka kenan. So banda kai tsaye akan brokerage wallet za ka iya withdrawal. So
kai tsaye yanzu na akan withdraw zai kawo ni zuwa wannan pejin. Idan ka duba akwai ainihin BIP20 da kuma TRX, so zan yi withdrawal ta BIP20. So yanzu zan koma Bybit in yi copy na wallet address ɗina. Already na copy wallet ɗina ma, da haka zan zo in yi pasting a wannan wurin. Bayan na yi pasting a ƙasa zan saka amount, da haka zan zaɓi all. So ƙasa zan saka security password, shine wanda muka ƙirƙira a lokacin yin register. Da haka za ka saka shi a nan, kana sakawa sai kai ƙasa ka danna akan confirm, zai nuna maka cewa withdrawal success. So yanzu kai tsaye withdrawal ɗinmu yana kan hanya, amma kafin zuwan shi bari mu koma a can mu danna akan menu sai mu zaɓi referral program. So a nan ne za ka ga ainihin referral system nasu, ta yanda za ka yi copy na ainihin referral link naka kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A nan za ka ga duk mutanen da suka register ta link naka, sa'annan za ka ga kuma active members, ma'ana waɗanda suka deposit a ƙarƙashin ka. So adadin level ɗin da suke a kan shi, adadin abin da za ka riƙa samu, ko kuma kai adadin level ɗin da ka kai, ma'ana mutane nawa kai inviting, adadin ainihin reward da kuma percentage ɗin da za ka riƙa samu, duka za ka gan shi a nan. Da haka ta nan ne za ka yi copy na link naka, sa'annan ta nan ne za ka yi checking na ainihin referral reward naka, abin da ka samu za ka gan shi a nan. So yanzu bari mu je a cikin Bybit. Idan ka duba ma ga ainihin alert nan mun samu na wannan $3.5 da muka turo sun shigo successfully. Wai da muka kuma muka yi back muka shiga a cikin transaction record, za ku ga cewa kai tsaye ga wannan $3.5 da muka turo sun shigo successfully. So wannan website tana biya instantly, ƙasa da mintuna ɗaya, ƙasa da minti 1 zuwa 3 withdrawal naka da recharging naka yake shiga. Da haka kai tsaye da za ku yi amfani da wannan website kenan. Kada ku manta idan ku zaɓi wannan bidiyon da yin subscribing, liking da kuma sharing.